Sau nawa kike ce mun na yi hakuri? Sau nawa ya mun alƙawari? Na gaji da gafara sa ban ga kaho ba. An yaudare ni wannan auren da fa na yi dan a bani wani abu. Har yanzu an ƙi bani wani abu. Aikin banza aikin mu. Ai ban ga amfanin baɗi ba ne ba. Malam ƙarya ke mu. Ana ta mun ƙarerraki. An ce za bani kaza, an ce za auren wallahi na sake ta. Ai malam wannan magana karka sa kanka a ciki. Dama baba ne. Dai aure na irin naki ba na fatan na ƙara irin sa. Dama baba ne aiko ni da kuɗi kuma miliyan 9 ya ce a baka. Sannan ka ba da passport ɗinka. Passport ɗina? Hoto. To. Karan za a kai za ku tafi bana da ku za a tafi hajji. Allah ya sake ni dan uwana. Wallahi kaya mana uwar gida. Kaga wallahi baka sani ba. A san da ike yau Asabar. Jiya aka yi ta sanarwa malaman tsafta suna zagawa. Yau dinnan duk magidanci ya fito da kayan sakonsu da kwarkwatarsu a wawwanke a gyaggyara a mayar. Wallahi sanitation zai yi. Wannan kanzan kurege ne zo mu. Ni ne kanzan kuregen wallahi sai da tafi da ni.